cikin shirin Dandalin, inda za mu tattauna da wata jaruma ko in ce Maryam, wacce aka fi sani da Maryam Sita, za ta faɗa mana wace ce ita. Za mu so mu san ainihin asalin sunanki. Mun dai san kowa yana ce miki Maryam Sita, amma menene asalin sunanki? Yawanci za ki ga actress ta shigo tana karama, ta zo tana harkar fim. Ke kuma sai da kina ma businesses ɗinki, kina ayyukanki a gaba, kika fara fim. Me yasa kika yi decided ki fara fim a wannan lokacin? Akwai wasu dalilan da suka sa na shigo wanda ni na san su, ni karan kai na san dalilin da yasa na zo. Asali da na fara shiga harkar fim wani abu ne wanda yau ne zan faɗe shi. Okay. But mutane da dama suna tunani kamar kin shigo harkar fim ne saboda kina da ƴan uwarki Mansura Isa, shi yasa kika shigo harkar fim. Da farko dai Mansura ba baban mu ɗaya da ita ba. Duba da ita Biyarabiya ce, ni kuma Hausa Fulani ce.